shin har yanzu kuna nan kuna da tura takardu ta email kuma ta WhatsApp ai ta cece-kuce? Akwai hanya mafi sauƙi kuma mai saurin fahimta. Yau za ni nuna muku yadda za ku yi amfani da Google Drive ku yi aiki da abokanku ko da abokan aikinku ko a ina a faɗin duniya. Ku marmatso in nuna muku yadda ake wannan al'amarin. Farko dai ku buɗe Google Drive ɗinku, ku nemi fayil ɗin da kuke son ku yi aiki a kai. In ba ku iya ɗora fayil ɗinku a kan Google Drive ba, ku nemi bidiyo ɗina na baya. A ta hannun daman fayil ɗinku za ku ga ɗigo guda uku, ku danna wannan ɗigon. Zai ba ku abubuwan da za ku iya yi da wannan fayil ɗin. Ku zaɓi share. In kuka je share, zai ba ku dama ko ku yi sharing ko ku yi copying link. Shi copy link ɗin nan in ka danna shi, zai ba ka daman ka yi copying link ka aika ma mutum a matsayin saƙo. In ya danna wannan link ɗin, zai iya ganin wannan document da kake son ka nuna mishi. Za kuma ka iya ka buɗe fayil ɗin. In ka buɗe fayil ɗin, a can sama hannun dama za ka ga share. Shi share ɗin nan zai ba ka daman ka yi typing email address ɗin mutumin da kake son ka nuna ma wannan fayil ɗin. Akwai dama guda uku da za ka iya ba mutum. Ko ka ba shi editor, wato ka ba shi dama ya yi gyara a kan fayil ɗinka. Ko ka ba shi commenter, wato ko zai iya yin sharhi a kai. Ko kuma ka ba shi viewer, wato ko zai iya gani kawai amma ba zai iya gyara ba ko ya bar ma sharhi. Sai ka danna send. A nan take mutumin zai sami email cewa kana gayyatar shi ya duba wannan fayil ɗin. Mutumin zai buɗe email ɗin sai ya danna open. Wannan shi zai ba shi damar ya ga wannan fayil ɗin kuma ya yi aiki a kai. Na sa muku files ɗin gefen juna yanda za ku gane yadda aikin zai gudana. Misali, mutumin da ke hannun dama yana garin Abuja, mutumin da ke hannun hagu misali ace yana London. Za mu gyara na hannun hagu ku ga yadda zai nuno nan da nan a na hannun dama. Yanzu bari mu gyara na hannun dama ku gani. Za ku ga nan da nan a nan take abin ya nuno. To haka abin zai rinƙa yi. Za ku iya aiki a tare a lokaci guda amma kowa yana inda yake. Fasaha a sauƙaƙe tare da Malamar Tech. Na gode.